To da farko za mu so ka gabatar mana da kanka da kuma matsayi. Assalamu alaikum, sunana injiniya Abubakar Atiku Musa, ni ne mataimakin kakakin jam'iyyar ADC reshen jihar Kebbi. To injiniya Atiku, barka da shigowa wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokaci. Za mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in kuma inda za mu so mu ji shirin wannan jam'iyya ta ADC a zaben shugabannin jam'iyya daga matakin mazaɓa zuwa matakin ƙasa. Shin ma ina aka kwana kan wannan batu? To alhamdulillahi, jam'iyyar mu ta ADC ta riga ta kammala dukkan wani shirye-shirye da ya dace na wa riƙon ƙwarya wa al'umma, wanda yake daga national an riga an ƙara wannan tsare-tsare, an hannanta ma jama'u wanda sun ka dace, wanda aka ga cewa suna iyawa. Haka kuma a nan jiha shi ma mun yi, mun kuma aiwatar a dukkanin local government yadda aka gare mu wannan jiha kuma har zuwa ward. Kuma hanyoyin da mun bi hanyoyi na kamar yadda ita wannan national headquarter ta ba da dama a yi, a zanna tare da shugabanni waɗanda aka sa domin su sa ido da wannan aiki, kuma mun yi shi lafiya, mun kare lafiya. Kuma dukkanin shugabanninmu an zaɓe su ta bisa ƙa'idodi ta haɗaka kamar yadda aka faɗi, wanda yake ita wannan haɗakar tamu wadda ake ce ma coalition a turance, wato haɗaka ce wadda aka zaɓi fati ɗaya daga cikin ƙananan fatuttuka, ya zamanta sauran fatuttuka kowa ka baro wuraren shi yana shigowa wannan jam'iyya tamu ta ADC. To daga cikin wanda suka shigo su ma an ba su riƙon ƙwaryar wasu mukamai wanda za su riƙe domin a ga irin rawar da za su taka da nan zuwa watan biyu ko watan daidai lokacin da ita national ta sa cewa a zo a sake wani primary election domin a zaɓi sabbin shugabanni. To waɗansu mutane na ganin cewa ai yanzu ma tun bayan kama madugun adawa a nan jihar Kebbi kusan ana ƙara fita ne a cikin jam'iyyar ta ADC, kamar yadda shi za a iya cewa Professor Mahuta ya fice daga wannan jam'iyya ta ADC. To me kake ganin kuma ya kake ganin irin wannan kace na ce kuma? A gaskiya mu irin yadda ake tsammanin mutane na fita kuma haka kuma ake shigo jam'iyyar ADC, don saboda idan ka duba tun daga national zaka ga irin mayan mutane da muka samu suna shigowa, kuma a nan ma jihar Kebbi muna samun shugabanni daga other party suna shigowa, ba wai hitan wani hitacce ko wani wanda adda wani suna ko wani wanda ya taba takara dan ya hita jam'iyyar ADC ko da, amma ma Mahuta ba ma mutum na wanda aka cewa dan jam'iyyar ADC bane. Mun faɗi ba ɗaya ba biyu ba cewa Mahuta ba ainihin dan jam'iyyar ADC bane, dan babu inda Mahuta ko bidiyo ko yayi wani program wanda yake ya ayyana kai ne cewa ya bar jam'iyyar PDP ya shigo ADC. Babu wannan evidence, kuma mu ba mu bashi wata membership wadda take nuna cewa shi Mahuta dan jam'iyya bane. A'a, Mahuta ya shigo ana kokarin gudanar da a ga cewa an haɗa haɗaka tare da shi. To ba a haɗa haɗakar da shi ba, ya bijiri ya shiga jam'iyyar APC, kawo ko ba za a ce wai dan jam'iyyar ADC bane. A'a, yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka shigo da niyya a haɗa haɗaka da shi. To Allah bai hukunta ba, kuma ya bigire ya koma jam'iyyar APC, wannan kuma hurumin shi ne. To an samu rahotannin cire allunan wato jam'iyyar ADC a nan jihar Kebbi, ko waɗanda take ganin jagororinta ne ko kuma tambarinta ne akan sa alluna a wasu sassa na nan jihar Kebbi. An samu rahoton cire waɗannan alluna. To me za ka ce kan wannan magana? To mu tsammanin mu wannan gwamnati da ta shigo tun shekara ta farko, abin ban kunya, abin ban takaici, duk sanda ake ana mulki mu nan jihar Kebbi ba mu taɓa ganin mulki wanda yake ba a san abin da aka bai irin wanga mulki. Don saboda a ce gwamnati ko shekara ba ta yi ba, amma ta fara nuna alluna na bidat zagaye na biyu sai a wannan gwamnati, wanda yake alama ce wadda ka nuna siyasa ƙarara. Mu abin da muka sani da allon da muka tsammanin gwamnati ta nuna muna, tunda dai har ana budget, idan an ka ce gashi an yi budget na 2013 misali, to dole na budget sai an faɗi irin ayyukan da za a yi. To abin da muka tsammani da gwamnati, mu ga wannan gwamnati ta kammala waɗannan ayyuka da ta ce za ta yi 2013, sai a ɗauki hotunan ayyukan da mai girma gwamna ya yi na 2023 nan da ya alƙawarin zai yi waɗannan ayyuka a cikin wannan budget, sai mu ga cewa an ɗauki ayyukan nan da ya yi, an ɗauki hoton shi, misali a ce irin primary board haka, sai a iske irin makarantun ne ko irin titunan da ya gyara, sai a ɗauko su a nuna hoton su, a nuna hoton mai girma gona. To amma abin ban kunya, abin ban takaici, babu wasu ayyuka da ake iya haɗa hoton gona da shi, sai dai ka ga wani kwamishina ya ɗauki kai ne hoto da shi da mai girma gona suna ɗaga yatsa biyu suna nuna ma al'umma cewa suna neman zagaye na biyu. To zagaye na biyu da mi?
abin da muka sani da nuna allo cikin jiha in an ka shigo a ga hoton gona da hoton irin ayyukan da yawa kasar shi shine muka tsammani, ba wai a tuwo a cika banoni na neman zagaye na biyu fatenin babu waɗannan ayyuka da an kai waɗanda ke sa talaka su zaɓe shi zagaye na biyu. To kaga sai aka samu wannan abin, ƙasar Najeriya ta tsinci kanta cikin wani yanayi wanda yake wannan gwamnati daga ƙasa hannun jiha babu abin da suka so illa su ga cewa yau sun cimma wa'adi na biyu a wannan mulki, a wannan mulki da suke gudanar su wa'adi na biyu shine abin su a'a ba wai ya za a yi a ceci talaka cikin halin da yake ciki ba. To har ya zama cewa an samu kasashen duniya da suka sa ma Najeriya idanu, wanda yake shi kai ne shugaban kasa ya fara irin wannan tabi'a a can Abuja, yana sa hotunan shi, har rigima ma ta kasance ana cewa yana sa hotunan shi ba tare da vice president ba. To sai ya zama cece kuce ta yawa har Amerika ta gane cewa ma wato ita gwamnatin Najeriya ta hiba da hiko ga harkar siyasa bisa ga muradun al'umma, wanda yake wannan maganar da ta yi har ya zama ta shugaban kasa ya kace da wannan magana da Amerika ta ya ba da izini na cewa a cire duk wasu banoni da aka sa Abuja nashi domin neman wa'adi na biyu, kuma kowa shaida ne an ga yadda aka yi ta cire waɗannan banoni a ƙasar Abuja. Maimakon mu samu kwatankwacin irin wannan a jihar Kebbi, mun ji labarin an ce za a zo a cire banoni a jihar Kebbi, abinda muka tsammani za a yi wanka ne a jihar Kebbi, duk wata bana da ta APC da ta ADC a yan cirewa za a yi a cire gaba ɗaya domin a samu zaman lafiya. Sai gashi abin ban kunya, abin ban takaici, an tuwa amfani da jami'an 'yan sanda sun shiga cikin garin birnin Kebbi, ga za ka ga akan titi ga bana ta APC ga ta ADC a wuri ɗaya, amma za a ɗauki bana ta ADC a sa mota a bar ta APC nan wurin. To kaga wannan ba adalci ba ne. Ana amfani da jami'an tsaro, kuma idan mutum ya toye wani abu za ka ga cewa an kama shi, don saboda ma akwai mutanen da sun kama wannan lokaci sai da muka sa ido sannan aka sake su, kuma sun yi kokari sun yaye duk wata bana wadda akwai ta ADC a cikin gari, kuma sun bar APC, wanda yake idan a ce ba mu ja hankalin mutanen wannan lokaci da za a yi tashin hankali. To kaga wannan abin ba abin a zo a gani bane, kuma ba wai abin wai haɗi bane ko wai nuna wani abin ga mu ba mu ga wani abu da irin bana da suke sa, dan ba bana ta aka sa wanda ake nuna irin aikin da gwamnati ta yi. Har in bana da amfani za a sa bana wanda aka cewa yau ga gona yayi aiki kaza, ga hoton shi ga alama nan, so that in ba ko ya shigo a cikin gari zai ga irin aikin da mai girma gona yayi domin a yaba mishi. To amma haga suna amfani da wannan banan ne da yan koren siyasa wanda an kawa SA zai sa hoton shi ya sa hoton gwamna, suna nuna cewa suna da wa'adi na biyu. To da wani aiki. To bari mu tsallaka batu kan matsalar da shi tsohon ministan shari'a ke ciki, wanda shi ne kusan madugun adawa a nan jihar Kebbi. Ya kuke kallon matsalar da yake ciki musamman ta fuskar siyasa? To mu alhamdulillah mai girma ministan shari'a, minista na ya rika aiki na yayi na federal government. Mu ba za mu ce gwamnati ba za ta tume shi akan laifi ba dan ya yi aiki, ba hujjar mu bace mu ce za mu hana gwamnati ta tambaye shi cewa ya gudanar da nashi aiki, amma in za a yi ko mina za a yi sai a yi shi a dokance. Amma abin ban kunya, abin ban takaici, kowa shaida ne an ga yadda aka kisa wannan abin a nan jihar Kebbi, aka sa wani wanda yake kowa ya san shi, kowa ya san irin ɗabi'arsa ta amfani da kungiya a rubuta petition zuwa ga mai girma minista akan an ga ya kawo ci gaba a garin jihar Kebbi. To mutane sun yi amfani da wannan dama an haƙisa wannan abin daga nan jihar Kebbi ta amfani da wani mutum wanda yake kowa ya san da wannan mutumin, suka rubuta petition na cewa mai girma minista ya tare dukiya wadda take ta abin. To ba mu ki a bincike shi ba, amma in za a yi bincike sai a yi bincike yadda ya dace. Kamar irin petition da suka rubuta, sun rubuta petition ne akan kuɗin Abacha Lut, wanda yake kowa ga san da aka gayyaci mai girma minista kuma ya je EFCC ya karɓi tambayoyin da aka yi mishi. A ƙarshe ma irin tambayoyin da aka yi mishi ya zo ya wallafa su akan media, ya nuna ga shi EFCC ta gayyace shi, ya faɗa ma jama'a, kuma ya je wannan gayyata ya karɓi kira, kuma ya je bayan ya je kuma su yi mai tambayoyi, kuma ya wallafa irin tambayoyin da sun kai mishi a sashen media yan shi. Kowa ya gani ma wannan gayyata da sun kai mai ma abin ayaba ne, don saboda irin ansar da ya basu da kuma irin yadda ya gudanar da ayyukan shi abin ayaba ne, don saboda ya sama ma ƙasa ci gaba, don saboda waɗanda suka je suka yi wannan aiki suka karɓi wannan kuɗi na Abacha kusan kashi 40 ya dace a basu, amma ya tattauna da su wanda ya kasance aka basu kashi 15. Kaga kashi kusan 25 ya tai da asusun federal government. Kaga it means ya yi aikin abin ayaba da gwamnati tarayya. Amma abin ban kunya, abin ban takaici, sai ga shi wasu bincike da wasu kazafi sun biyo baya, wanda yake da gani ka san da cewa wanga abu ba wai ana yi bane domin
a'a a ci domin wai a tume shi da wasu abubuwa, a'a ana yi ne domin kawai siyasa, don ya bar jam'iyyar APC ya shiga jam'iyyar ADC kuma ya ce zai bi takarar gona, shi ne kawai aka kisa mai wasu abubuwa waɗanda suke kowa na gani, in ma irin abin da suka cewa suna tuma ta da shi na akwai wasu waɗanda suke gashi nan ana ganin su don suna cikin jam'iyyar APC sun ma shi banna don saboda su ba aikin ma suka yi ba, amma gashi an ga irin zaluncin da sun ka aikata, amma kuma suna nan bisa kawo suna tafiya cikin Najeriya. To jam'iyyar ADC a nan jihar Kebbi na fama da turka-turka inda aka samu bangarori guda biyu. Wannan na ikirarin shine jagora a jam'iyyar, wannan bangaren ma na ikirarin shine jagora a jam'iyyar. To ya wannan rikici yake kuma ta ya za a warware shi? Ai yanzu kamar yadda Federal High Court ta kasance ta yi bayani shekaran jiya cewa jam'iyyar ADC guda ce, babu wani bangaranci ga jam'iyyar ADC, an riga an tabbatar da wannan kuma kowa shaida ne, kowa ya ga wannan abin an faɗi, kuma har an ka ba da izinin cewa kuma duk wani wanda ka fitar takara a cikin jam'iyyar ADC a Abuja a tabbatar da cewa ai mai rajista kuma an ayyana wannan national chairman na ƙasa baki daya. Abin da ya jawo wannan turka-turkar shine da yake an san irin yadda gwamnati ta bibiyi PDP har ta tarwatsa shugabanci na PDP, wanda yake shine aka so a zo a wa ADC ta amfani da wasu ɓata gari ta yin financing nasu domin su tabbatar da cewa sun lalata wannan haɗakar da ake so a aiwatar. To an yi amfani da waɗanda mutane ne wanda yake ba masu aka so a yi amfani da su ba, mu 'ya'yan jam'iyyar tsohon ADC mu na aka so a yi amfani da mu a wannan lokaci, da yake shi shugaba wato chairman namu state chairman namu jajirtacce mutum ne kuma dattijo ne, ya yi kokari ya kawar da wannan abin, ya tabbatar da cewa ya riƙe amana ya ƙi yadda gwamnati ta yi amfani da shi domin a tarwatsa wannan tafiya. Sai gashi an samu wata ƙungiyoyi na jam'iyyu an yi amfani da su, jam'iyyun party an yi amfani da su daga ɗaya daga cikin mutanen mu waɗanda suka ji labarin roman da gwamnati za ta ba su, suka bi waɗannan romon domin suka iska ma gwamnati, suka shirya da wannan romon da aka ce za a yi alƙawari a ba su domin su karɓo ta don su to su lalata wannan tahiya. Waɗannan mutane duk kuka gani jama'a suna annan kokarin lalata tahiyar ADC. To yanzu alhamdulillah komai ya kai ƙarshe, kotu ta ayyana cewa jam'iyyar ADC guda ta a Najeriya, babu wani bangaranci ko hito ya ce yana wani bangaranci, wannan ba dan jam'iyyar ADC na ba. Sannan muna shaida mu al'umma jihar Kebbi da cewa su sani waɗannan mutane da ke kokarin ayyanar da kansu cewa su 'ya'yan jam'iyyar ADC ne ko shi shugaba ne na ADC, wallahi a ɗauke shi yanzu a kai shi Abuja a aje, bai san ofishin jam'iyyar, bai san headquarter na Abuja ba, bai san inda zai kai kanshi ba, kuma can ba su san da shi ba, ba su san da abin da yake aikata ba, kuma sannan ko mitin ake yi jama'a na kallo suna gani a TV da sauransu, wanda suka gani ke jagorantar jam'iyyar ADC shine state chairman namu, shine a chairman kuma shine ke zuwa mitin kuma shine ke wakiltar jihar Kebbi. In gaskiya ne wanda ke ayyanar da kai ne national chairman, sai ya je can Abuja ko sau ɗaya ne a ganin shi ya shiga cikin mitin na ciyamomin Najeriya baki ɗaya. Don ko haka wannan yana ɗaya amfani yana cin kuɗin gwamnati, yana cin kuɗin talakawa, gwamnati na bayar kuɗi ana amfani da shi maimakon a taiwa mutane ayyuka. Wasu kungun mutane sun su ainihin da kansu da cewa suna iya wa gwamnati aiki, ita gwamnati tana ta basu kuɗi, tana ɗauka musu wuri, tana sai musu motoci, wanda yake ba wannan bane, talakawa abin da suke bukata a musu ayyuka, ba wai a to ana kokarin lalata tafiyar fatin ADC. Wannan bai batuwa gare su, don saboda a can national headquarter mu lahiya da muke, kuma wannan jihar lahiya da muke. Ta wannan bangaren sabanin da ake samu, akwai matakin shari'a ne da kuka shirya dauka? Babu da ai matakin shari'a, tunda akwai national, ai mutum duk abin da an kai na ai sai ya ce national headquarter, babu da za a yi a zaɓi shugaba a jiha national ba ta sani ba. Sannan in ma wani sabani na an ka samu, babu da za a yi munan jiha mu samu sabani ba tare da national ta sani ba, ko ba yiwuwa mu tai kotu ba tare da national ta san da cewa muna da matsala ba. Kamar yadda an ka ayyana shugabanni, ba a ayyana shugabanni ba sai da an ka samu wakilci na national sun ka tabbatar da waɗannan shugabanni. Haka kuma ba zai yiwu ba a ce an wace an canza shugaba ba tare da sanin yawun national ba. Don ku hakan ga waɗannan mutane kamar da muka gaya musu, ba su da wani hurumi na ayyanar da kansu wasu shugabanni na jam'iyyar ADC, don saboda national ba ta ma san da abin da suke yi kuma ba a san da su ba. To jam'iyyar ADC dai za a iya cewa sabuwa ce a nan jihar Kebbi. Shin wani irin shirye-shiryen kuke da shi, ko kuma wace manufa kuke da shi wurin ya haɗa manufar ku ga sauran al'umma domin su fahimci ya ma jam'iyyar ADC take? Wani shiri kuke da shi kan wannan? To an mu shirye-shiryen mu duk da mun ka shirya, sai ya zama to alhamdulillah gwamnati yanzu ita kai muna yaki. Saboda me? Don saboda gwamnati ita ke tallata jam'iyyar ADC ta hanyar amfani da kuɗin gwamnati. Ta yaya? Da ƙarfin gwamnati ana tallata jam'iyyu na wato abin ga ADC. In kana iya tunawa tun farko
akwai wani abin Allah wadai da mun kai, wani abin ban mamaki kuma abin ban takaici kuma abin Allah tsine dukkanin al'ummar jihar Kebbi sun yi mamaki irin yadda an ka samu mai girma gona na jihar Kebbi tun harkon haushi ya to ya sadet kuma ya shaida ma al'ummar jihar Kebbi cewa su shaida ma al'ummar 'ya'yan jam'iyyar ta APC ya tara su ya shaida musu cewa su shirya, ya sa musu da yace daga wannan lokaci su shaida cewa akwai hada wanda yake sanadiyar wannan hada da ya ambata, kuma mun ga hadin da ya hadi ya tabbata. Wasu na ganin wannan duk da zage ba zargi bane, akwai bidiyo inda ya hito ya bayyana ya hadi yace gaban shi ya tara jam'iyyar 'ya'yan APC yace ya sadet yace daga nan zuwa rana kaza akwai hada, kuma bakin wannan lokaci wannan hada ya tashi kuma mun gani kuma ta tabbata. An ce kuna kokarin amfani da wannan kalamai ne wurin juya masa ma'ana, shi yana maganan faɗa ne na siyasa a kalmar siyasa. To ai siyasa ce, ai faɗa ne na siyasa, dan ga faɗan nan na siyasa ya tabbata. Dan yanzu ina shaida ma in ka dubi 'ya'yan talakawa inda aka kama a nan jihar Kebbi yanzu sun yi kusan rating ɗinsu nan ba su ya kusan kai 40. A halin ma jiya muna kotu akwai wani yaro wanda an ka ɗauko da jirgi daga Lagos, daga jirgi wai don mi dan ya faɗi cewa garin Kamba babu wani aiki da aka yi musu. Ko wani wanda ka bibiyar kafar tsada zumunci zai ga wannan bidiyon wanda wannan yaro ya yi, ya furta cewa a garin Kamba babu wani aiki aka yi musu, don ku haka kada gwamnati ta tuwata ce tana da al'ummarciya su zaɓe ta, su ba za su yi ba. To akan wannan irin furucin da ya yi an kamo shi, an ka sawo shi jirgi aka zo da shi, abin ban kunya abin ban takaici malam, dan jihar Kebbi ne, don ku haka ga ɗa ne na jihar Kebbi. Duk wani ɗan jihar Kebbi ya gane shi cikin irin wani yanayi ko a can Lagos na, to ya dace a ce ana mai tsaye, amma abin ban kunya an ɗauko shi can, ƴan uwan shi wanda yake tare da su can a Lagos ba su san sanda aka ɗauko shi ba, kuma yana sana'a, kaga ya bar sana'a shi can da yake yi, wanda yake ba a san inda yake ba, a shi can ana da shi. Ina shaida ma jiya ko da muka zo kotu bai san kowa ba, mun shiga shari'a wata mata, sai muka ga wannan yaro muna mai tambaya me ya kawo shi ne, yace an ɗauko shi daga jirgi ne daga Lagos, gwamnati ta sa an ɗauko shi daga Lagos akan wai yayi magana akan gwamnati. A nan wurin muka bashi lauya da su ga cewa ya samu lauyan mu ya je ya sallah ya dawo, wallahi yaro nan suka kwashe shi suka kai gidan yari. Allah ya samu number da ya bawo, muka yi communication ko da muka tambaya akan ba, wallahi uwayen yaro nan ba su san inda yaro nan suke ba, ai kusan kwana 10 ana da yaro nan ba san inda yake ba, kuma dan jihar Kebbi ne, kuma yanzu an yi gidan yari da shi. To yanzu gidan yarin da an kai da shi in ba ran da Allah ya samu interfering ba, kaga Allah ɗaya san irin yanayin da wannan yaro zai faɗa ko kuma shi uwayen shi. To abin da muka kira da gwamnati shine, kamar yadda ni ma bayani, gwamnati na muna yaki yanzu, ya za a yi ƴan uwan wannan yaro da dangin shi, tunda dai yana da dangin uwa, kina da dangin uba, ya za a yi dangin uwar shi da dangin uban shi so APC. Amma baka ganin an ce kun zuba yara suna ta wato yin abubuwan da ba su dace ba, kuma ba ja musu kuɗi. Ai duniya ai gwamnati ita kai ja ma kanta, gwamnati ita kai ja ma kanta kuɗi, ba ga gwamnati ita an kawo da siyasa ba. Ai ga gwamnati APC ai adawa ta yi ta anshi mulki, babu abin da ba a ce wa PDP wannan lokaci, amma suka hankuli yanku haka kwacce yana son shugabanci dole ya daɗa kunne shi, dan saboda dukiya ce ta al'umma, ta almajirin da bisa titi yana tiya, shi ma yana da haƙƙi da wannan dukiya. To ita ta kace kana iya gudanar suwa, kana iya adalci, to saboda me in ba kai adalci ba sannan ka ce ba za a yi magana ba. Ka ko ga ba zai yiwu ba kai shugaba ka ce ka karɓi shugabanci na jama'a, sannan ka ce idan kai ba daidai ba su waɗanda kake shugabanci ka ce kuma ba za su yi magana ba, ko yi magana a kama shi a ruhe. To kaga wannan ba mulki bane. Ko Fir'auna da yayi mulki irin haka nan, kowa na da tarihi, an ga yadda ya zama. Dan ku haka ina shaida ma al'umma su yi haƙuri, wallahi yadda Allah ya wa Fir'auna haka wannan gwamnati ko ita ta ce ta murƙushi talaka, wallahi ita ma haka Allah zai kada ita. Dan ko da haka kowa na ganin irin abubuwan da gudana, ana amfani da ƙarfin mulki. Abin ma wanda kai ci shine yanzu in ka duba jami'an hukumomi irin su 'yan sanda da SS da dawa, wallahi duk an kare martabar su akan ɗaya son mulki, duk an kare martabar su yanzu. Babu wannan ba zarge bane, haka yake wanda kuke yi, haka yake, dan saboda babu adalci. kun kwace mulki Ba haka bane, babu adalci, don saboda za ka ga mu yanzu misali, ai za ka ga irin yadda suke kokari, ana yaga muna bana, kuma ga bidiyo mutane na kallo, idan muka je muka kai ƙara babu wani mataki da ake ɗauka. Haka kuma idan kaga mutanen mu sun kai wani abu dan kadan ko a media ko a wani, ai su suna magana a media, suna bacin, suna zagin shugabannin mu a media, amma babu wanda ka taba jin an ce an kama. Ana zagin shugabannin mu a media, kuma muna gani kuma za ka ga mutum ya zagi shugabannin mu. To shikenan, tunda shi yana bisa jam'iyya ta mulki, shi ba za a bai komai ba. To tunda akwai dokan kasa, ku me yasa ba ku bi dokan kasan ba? Abin da yasa ko mun je mun kai babu wani abu da za a yi, don saboda muna da evidence. Mun ja yanzu misali, ai akwai wani bidiyo da kuka ga yana yawo a nan kofar Kola, wanda yake za ka ga kirikiri da ranar kirikiri aka samu yara suka zo suka keta muna, suka keci bana mu, suka sare ta. Bidiyo ya yawo, kowa ya gani da ranar kirikiri, kuma an san ko suwaye.
an san gidajensu, kuma mun je mun kai ƙara, kuma mun zo mun gwada mu hukumomi waɗannan yaran suna zanne mun nuna musu su, amma babu wani mataki da aka ɗauka har zuwa yau. Amma akwai yaran mu yanzu haka, wasu yaran mu na yanzu haka waɗanda a ƙofar dindi sun zo sun sabana su, an zo an ketata su, suka hasala su ko suka rama, amma yanzu an zo an kama su yanzu haka wanda magana nika ma suna gidan yari. Yanzu wannan jama'a shine adalci? To a ƙarshe me kiranka ga al'umma da kuma gwamnatin jihar Kebbi da kuma sauran mambobin jam'iyyar ADC? Kira na da al'umma shine kamar yadda wannan magana da na faɗi, ni ce shi mulki da ko kahiri, wallahi ko kahiri ka mulki, ko wanda bai da addini ka mulki, inda yana adalci da al'umma, wallahi Allah zai bar shi. Allah zai bar shi kuma, amma mutum in yayi musulunci yadda ka san, wallahi masallaci ya kwana, wallahi in ya zama to babu adalci da al'umma, mutane na Allah ya isa, wallahi mulkin nahi ba zai je da alshi kuma zai karya. Saboda haka mu wannan mun bar su da wannan zaluncin da ake yi, mun sa musu ido, mun bar su da Allah. Wallahi wannan gwamnati bi iznillahi ta'ala ba ta kai labari, dan saboda kwacce zalunci ne ke gaban shi, billahi la ilaha illa ba za a nasara ba. Sannan muna kira da al'umma, 'ya'yan jam'iyyar ADC su kwatar da hankalinsu, wallahi babu gudu babu ja da baya. 'Ya'yan jam'iyyar ADC suna nan babu gudu babu ja da baya, kuma in Allah su yarda kamar yadda suka sani jagoran mu yana nan lafiya ta lau, kuma sannan kowa alhamdulillah mu kamar yadda ni bayani, 'ya'yan jam'iyyar gwamnati mu ita ke muna yaƙi, ita ke muna siyasa, don kuɗi ne ta kashe wurin ƙoƙarin a ɓanna muna suna, sai gashi shine yanzu ke ɗaukaka mu. An yi ƙoƙari a ce a ɓanna ma jam'iyyar ADC da kuma shugabanninta suna, sai ga Allah wannan abin Allah ya juya shi, suka yaƙi muka samu nasara, wurin biɗar suna muke samun sunan. Alhamdulillah muna godiya da Allah, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ke nunawa cewa lalle da tsara da sassaƙa ba za ta hana mu ganji tuho ba.